nabi shi ne daman za ka ɗauke mini kuɗi na kuma ka zo nan gurin ka zauna shi ne kama da ni kwaki tumatir ya kuwa a taruhu gwada wallahi alkur'an sai ka biya ni kuɗi kawai ka fito min da kuɗi na wallahi Allah ka fitar da kuɗi na yawa ga irin rigar ka nan Allah na gode maka Allah me ya san ba haba na tsaya a wurin nan na daɗe kana nema na ka bani ko to ai gani yawa bawan Allah ka taimake ni kai ka sa nan ya asara wallahi Allah daman na siyo kalari mai maganan nan kuma kwanan shi uku daga da siyowa na ba shi abinci na sha ba shi abinci dama an gaya mun cewa yana koma mutum wato ka koma mutum ka sai na hankali ko da Allah malam ni ne ba wanda baka gane ni ba ni me sunanka me sunanka ni ne ni ba wani wannan kawai ka san sunana fa ni fa da ba da arabe ne sakamakon an haife ni a cikin fashi za ka ganni baki kuma yan uwana laraba idan za su kira na cikin ce mini ta'al ni ne mai lamun mai nunin mai lama da hamza ya uwa salamu ni ne muhammad al-amil autariya idan ka ji wani ba ni ba kuta na aka kaji a cikin gwandan safa ni kaɗai nake kwallon kwal autarar shi na da kare na wallahi wallahi Allah ce ka biya ni kuɗi na da ban tsu kawai da za an zama tsuntsu ƙur'an sai ka ba Allah ina Allah bayanin da kake yi ha kalari na ke yi da bayanin da kake yi ha kalari na ke yi shi ma ce kalari na daga misir aka kawo shi ƙasar larabawa kuma daman shi ke cewa nonon wawon ha'un jimin ka ta shi kenan kullum to Allah ya taimake ni da za an zama tsuntsu ya za ka ce mun zama wani tsuntsu ne wallahi Allah ka tuka ni yi min shiru ya tashi a tsuntsu ya dawo a mutum haka Allah ya taimake ni haka na shiri ba biyu mu je kai ka gona kai mun noma bayan kwana uku ka koma tsuntsu in kai kasuwa ba da kuɗi na kawai ni ba tsuntsun gama ne ba Allah ba tsuntsu ba ne ni diyalu kawai ko ba tsuntsu ko ma dukan shinkafa uwan shafi'u in na fara bugun ka wallahi ma bugun kwaɗayi ko a lahira ba za a gane ka ba bawan Allah tun kama bayyana kan ba lahadi ka koma yanzu nan ko ba gaskiya ba kan ya asara bari in koma tsuntsu ba koma yanzu nan tsuntsu ba ko ba yanzu nan ta kama a samu problem ko ba gaskiya ba to ka na tsuntsu ba da takarbi ko to ya kare ba idan ka kawai ka ganna hannu ka ya ka aka na aka na hauka ka ya zo ka taimake da karame aka ja sanar da alkura